manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya taba kan yaro sai yaro ya yi sati 3 bai daina kamshi ba manzon Allah da ya shiga ban daki ya fito a matansa duk wacce ta riga shiga ban dakin sai sati 3 bai daina kamshi ba manzon Allah dan ya biyo ta wannan layin sai layin ya sati 3 bai daina kamshi ba ba wani uzuri ne akan Annabi Muhammadu dan Allah wa bai uzuri akan manzon Allah ba ta yaya dan uzuri akan manzon Allah ba uzuri dalla ba fahimtar komai illa Muhammadu Rasulullah me ne manzon Allah bai nuna ma ba me ne manzon Allah bai kawo ma ba ya ne manzon Allah bai kai ka ba me ne manzon Allah bai nuna maka da bin Allah ba shi ne wanda Allah yake ji da shi ne wanda ake ji ake bin Allah shi kadai ake so ake san Allah shi kadai ake girmamawa ake girmama Allah Annabi Muhammadu ku ji fa inda Allah yake cewa kan Muhammadu Rasulullah innaka fainaka ai ina san manzon Allah na fiye da iyayena ina san manzon Allah na fiye da raina sosai ma kuwa ina son manzon Allah na fiye da rayuwata ana fahimta wai ba kuma shi zaka inda jefa da wannan kalmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda baya atishawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya mantuwa tsaban tsaftarsa manzon Allah baya sa turare kuma manzon Allah bai daina yawo da aswaki ba don wanda ta samu a'a ai kura ba ta hawa manzon Allah yana yin komai ne saboda mu irin wannan girman na Muhammadu Rasulullah kai ka daukan kalamai kazamai kana jinjina masa Allah tsine ma kai ba za mu dagi ubanka ba da uwarka da kakanka Allah yana yi sakat